al'umma Niger salamu alaikum. Kamar da kuka sani sunana Yusuf Al-Shabab wato mambar na cikin ainihin kungiya ta ONG taimakon kai da kai wato president na kungiyar Niger YouTuber. Zai amfani da wannan dama mu 'yan kungiyar ONG taimakon kai da kai in ƙara sanarwa zuwa gare ku 'yan uwa 'yan Niger. Matasa 'yan Niger wannan kungiya an kafa ta ne domin ku. Wannan shugaban ƙasar mu mun je wato mun gode mishi kuma mun gode ma Allah da shugaban ƙasar mu ya ba mu gudunmuwa ya kuma ba mu haɗin kai da wannan kungiya da muka bude ta ainihin ONG taimakon kai da kai domin taimakon matasa 'yan Niger wato Association contre l'exode rural. Kun gani? Association wannan ita association da kuke gani Elite contre l'exode rural wato ita ce ONG taimakon kai da kai. Saboda haka muna nan muna ci gaba da gwagwarmaya wajen ba 'yan uwanmu matasa 'yan Niger aikin yi mazauna ƙasar Niger da ma waɗanda suka zo suke niyyar hita. Ba mu san kuna hita ku zauna insha Allah muna ci gaba da gwagwarmaya. Fata alkhairi zuwa gare ku sai an jima ONG daga nan muke muku fata alkhairi mun ce sai an jima insha Allah mun gode.